Jama'a masu kalamar sauraron mu barkamu da yau barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaran mu na yau Juma'atu babbar rana 13 ga watan Jumada Sani shekarar Hijiriya ta 1444 wacce ta daidai da ranar 6 ga watan Janairu shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon mu da sauraron mu tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran inda zamu farawa da fadar shugaban kasa inda shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazum ya gana da wata tawaga da ta fito daga tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jagorancin ministan kula da harkokin wajen ƙasar Najeriya Zaberu Dada. Na kawo sako ne daga Najeriya musamman daga shugaban ƙasarmu President Muhammadu Buhari. Sako ne wanda ya ce ne in mika wa abokin aikin shi, aminin shi, abokin shi, abu ne wanda ya shafi ta'aziyya na dan uwanmu ambassador Rabiu Akawu wanda shi ne secretary general na NNJC, wannan hukuma ta tsakanin Najeriya da Niger, wanda ya yi zaman arziki tsakanin shi da jama'an Niger, musamman ma shugabancin Niger. Allah ya ɗauransa kuma an yi ɗawainiya da shi a nan Niger, wanda ya zama mana rashi duk gabaki daya da mu da Niger. Shi yasa shi President Buhari ce ne mu zo mu yi wa shi shugaban ƙasa ta'aziyya da shi da jama'ar kasar Nijar duk gabaki daya. A ƙari kuma ya ce ne akwai wannan hadari da aka yi na jirgi ɗan kwanaki da suka shige, saboda irin zaman da muke tsakaninmu da juna da Nijar, kamar Hassan ne da Husaini, duk abin da ya shafi Nijar ya shafi mu. Shi yasa ya ce ne in mun zo kuma mu haɗa da ta'aziyyan waɗannan da suka rasu a cikin wannan hatsari da aka yi na jirgin sama, da roƙon Allah ya gafarta musu. Allah kuma ya ƙara dankon zumunci tsakanin Najeriya da Niger da al'ummar su gabaki daya. Noman rani na ɗaya daga cikin abin da ke tallafawa al'umma a wajen samun wadataccen abinci, tada daga salati, karoti da dai sauran wasu abun bukata na al'umma. A yayin da ya isa gurin, gaskiya tabarakallah masha Allah komi ya je daidai. Saboda haka ne muka hirata da ɗaya daga cikin mambobin tawagar wanda yake mana ƙarin haske akan cewa makasubin yin hakan ba komi bane ba don ganin cewa an kawo ƙarshen wasu wahalhalu da ake na matsalar abinci, dangin su salati da dai sauransu. Ga abin da yake cewa manufan da akwai bayan wannan shine kwanakin baya an huto an yi zancen noman rani na birni, to shine an ka zo an ka diba bayan wani taimako da a modernization de ville ya kawo musu manoman ranin, sun zo sun diba yadda suke gudanar da aikinsu. To manufan da akwai bayan wannan shine kun san akwai lokacin covid da Nyamai ya samu matsalan abinci, surtu in kun ka gani kaman salad da shu babu a cikin Nyamai, tunda an liƙe shigowan Nyamai, mutanen ba su da hanya su shiga Nyamai. Lokacin nan ne an ka gane da gaskiya Nyamai sai an sace tsari. To manufa na biyu shine kasan gari duka akwai tsari wanda ya kamata a gina gari da shi. Tsarin shine ya kamata a ce akwai wurin noma, ya kamata a ce akwai wurin zama, kuma ya kamata a ce akwai wuraren da ana hito a sa iska, irin su dai da yadda ya kamata a yi tsarin gina gari. To shine an ka diba Nyamai wannan tsari ana nan ana ɓaddata. Tun da wuraren noma za ka tashi za ka iska an yi etaji ko an ka zo an kai wani abu wanda ba wurin noma ba ne. Kuma a misali kusan ruwa noma ake so a yi, tunda a duniya yanzu kowa yana kuka da abinci, kenan ya kamata a ce duk wurin da an ka keɓe mai saboda noma a bar ta a yi noma. Kuma zance na uku shine kun gani 2011 zuwa yau kamar an yi so 5 da ana yi asaran ruwa, yana ci gidaje kuma yana cin wuraren noma. Amma kun ga wuraren noman nan in ruwa ya zanye
su suna koma su zo su yi aikin su. Amma kaga ɗakunan nan sai su faɗi ko su hatsi busa mutane. Kenan ya gudi da ɗakunan nan ba wurin su ne nan. Kenan ya kamata a yi tsari wanda zai sa Nyamai yana da filaye da yawa. Ga waɗannan sama wuraren nan duka ana iya yi gini can kasa a bar wurin noma. To shine ya kamata a yi tsari saboda shine director na modernization de ville yace zai kama mai kiranya mai yace kuma ya kira mutane kuma waɗanda partner suke aiki cikin birnuka na Niger gaba daya ba birni na Nyamai ɗaya ba tunda modernization de ville kun san ba Nyamai ɗaya ba ne garuruwa duka na Niger ne suna gyara kaman tsarin garuruwa to shine ana kiran partner duka da akwai ya kamata su ma su kawo nasu gudunmawa don a samu a gyara wuraren nan don mutane su samu su ci gaba da aikinsu kuma wani zance da akwai a takaice wani zance da akwai shine kun ganye mai da garuruwa duka da dama akwai mata da yawa akwai matasa kuma tabbas mun san da garin Nyamai matasa akwai su a hanya suna zamne suna fada suna shan kwaya kuma waɗannan abubuwa duka rashin aiki ne ya kamata Nyamai ma a yi musu tsari wurin da matasan nan da matan nan za su samu wurin da sun kai aiki don su ma suke da iyalansu. A 'yan kwanakin baya-bayan nan dai ana fama da wani wato moto mai kafa uku wanda aka yi shi domin dako. To amma ina direbobin da yake matasa ne suna fafatukar neman kuɗi da shi wanda kuma suke amfani da shi suna jigilar mutane lamarin da ke cimma sauran takwarorin su tuwo a ƙwarya. Ofishin magajin gari ya ɗauki ƙwararrun matakai na ganin cewa an kawo ƙarshen yin hakan. Muna a tsakiyar birnin Nyamai muna ta gosulo da motan a daidaita mai kafa uku mu sanar da ku cewa a 'yan kwanakin baya-bayan nan wannan moto mai kafa uku ya mamaye birnin Nyamai suna ta aikinsu tare daga jigilar kaya wato dako wanda daman ma ainihin shi an yi shi ne don saboda dakon ɗaukan kaya. To amma direbobin wannan motunan suna jigilar mutane a farashi mai rahusa lamarin da ya sa akasarin matasa hankalinsu ya karkata a wajen shiga wannan moto mai kafa uku domin a kai su yankin da suke bukata. Alhalin kuwa akwai motocin taksi da aka yi su domin jigilar mutane lamarin na cimma takwarorinsu direbobin jigilar mutane tuwo a ƙwarya. Baya ga kashe musu kasuwa lamarin na sa fargaba sosai ganin yadda suke ganganci a wajen tuka wannan moto mai kafa uku. Akan haka ne ofishin magajin gari tare da hukumomin kula da sha'anin sufuri a Nijar suka ce nan gaba za su ɗauki ƙwararren matakai na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan gangancin da ake na sufuri wanda akasari ma wa'yansu motunan masu ƙafa uku da suke aikin su ba bisa ƙa'ida ba ne domin ko ba su mallaki cikakkun takardunsu ba. Saboda haka ne ofishin magajin gari ya ce to lalle kwa za su ɗauki ƙwararren mataki na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan jigilar da suke yi a cikin ganganci wanda yake haddasa hatsarurruka da dama musamman ma munanan hatsari. Yanzu ya yi communique wajen uku da muka musu wasu taho ba su tricycle nan da kwai conseil sun ɗauki deliberation bai kamata su ɗauki mutum ba kawai kaya ne aka ce su ɗoka kuma su zo a musu titirin su 3,000 ne ake yin shi nan meri wata duka ne mutum ga biya 3,000 su ma sun san baka ezawa kana aiki cikin garin Nyamai magajin garin Nyamai bai san da kai ba shiwa tun da dai ba daji ne ba ake ko daji yau ana gyara to don shi ne muka gaya musu muna gaya musu suna kiya amma yanzu mun ɗauki matakai tare da police muna da police municipal akwai police national mun yi deja mun gamu da juna mun ɗauki lokacin da za mu mutuwa duk wanda muka kama insha Allah wata tun janvier sai december sai a biya parce que ba kaiwa ne ka zo kana aiki cikin garin Nyamai a ce ba a san da kai ba sai an yi yanda aka ma taxi kuma aka yi ma faba haka ne za mu yi ma dogon baro kuma za mu yi ma tricycle su ma domin ba da kariya ga lahiyar al'umma saboda shine wato hukumomin kula da zirga-zirgar sufuri tare da ofishin ma'aikatar magajin gari suka ɗauki alkawalin cewa nan gaba
za su ɗauki ƙwarƙwaran matakin kawo ƙarshen gangancin tukin da jigilar mutanen da wannan moto mai ƙafa 3 ke yi, don saboda ba aikinsu ba ne. Za a ɗauki wannan matakin ne ba don komi ba, don ba da kariyar lahiyar al'umma. Gwalgwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwan lafiya, ma'assalam.